kun ce kuna son magana da ni ko? Kun zo kun curko kun sa mai ido ba ku ce min komai ba, ina jin ku. Hajiya dama sirri muke son mu yi da ke, magana ce ta cikin gida kuma kin ga gabare, kin ga ai ba a so bato a gaban sa. Bare kuma? Bare mana Hajiya, ya za a yi mun zo za mu yi magana da ke ta sirri kuma ga wani abu na kusa da ke, kin ga waye zai samu dama ya saki baki ya maganganu. Ba ni ban ga wani bare ba, dukkaninku ba 'yan uwa ba ne? Waye a ciki sai mijina, to gaya min inda bare ya fito a nan gidan. Shi kenan, ni dama Hajiya neman alfarma muka zo wurinki. In dai akwai yadda zai yi kawai wannan auren da ya kawai a warware shi. Kai! Ni ina ma na tsaya. A wajen kike mai kai. Kai! Dakata ka jin gaya ma. Auren nan da ne iyakan hanya bai saba ka'idan musulunci ba. Saboda haka Allah ma ya sani cewa na yi ne da zuciya ɗaya. Saboda haka ni na son mijina ba abin da zai raba ni da aure na. Babban matsala ta shine billahi lazi idan na fita ka duba yadda ake mana a cikin gari ta nuna ma ana ta maganganu kan wannan ɗani wannan. Amma Hajiya idan kin san yadda wannan auren naki ya jawo mana magana da jin kunya a cikin al'umma, duk a unguwan nan a cikin garin nan duk gunda muka bi zindan mu ake da baki sai gulmace ake akan mu. To ai ta gulma mana, dama munafukai ana raba su da gulma ne? Duk abu mai kyau da mara kyau ba aikin su kenan ba? Sai su ta yi. Saboda haka da kai da ku da munafukan ku je ku ta yi aure ba mai raba ni da mijina. To bari ku jin gaya muku gaba ɗayan ku buɗe kunnen ku ji. Da ku da munafukan da suke ziga ku ko kuma suke surutu a bayan gida, to gaba ɗaya ba ku isa ba. Saboda wannan aure da na yi mutuka raba takalmin kaza ba mai raba mu da shi sai dai mutuwa. Saboda haka duk ku tashi ku fice ku bani guri, ba na ƙaunar ganin ku. Tashi, ba na son wata magana Hajiya mai, tashi ku fita. Ha? Haka kurin? Me haka? Ke? Ba ku da hankali? Kai. Ƙuruciya ce take damun su. Ni kaina wannan abin da Hajiya ta yi gabaki daya na rasa inda zan sa kai. Wannan abu bai daɗi ba kuma wani wanda zai farin ciki akan wannan abu. Dan me Hajiya za ta yi irin wannan lamarin da za ta jawo ƴaƴanta, ta jawo mu ƴan uwanta, ta jawo dangi magana. Kawo, dan baka ga mutumin nan bane. Wallahi dan haka ko ni ba zan iya auren shi ba. Amma wai Hajiya ta ɗauko shi wai shine miji. A rantse ma da Allah kawo ko baka gan shi ba, wannan dan mutumin ne ko dan yaron nan ne, wallahi Allah bai fa haka ba kawo.